Ni yaron dujiban Adamawa nake dan yanayi bada agaji. Jita-jita a daina 'yan kasa zan so kowa ya ji. Aisha da Buhari na ce fan haɗin Allah ne to ku ji. Waye za ya raba su faye karya kuma tilas zai gaji. Wasu da yaɗawa baki harfa ne musu agaji. Naga ana ta taya su da postin su ko suna yin rangaji. Jita-jita da rumo ko farfaganda bai aiki ashe. In kuna neman bata su da Allah kun ka faɗa ashe. Domin kuwa baba da Aisha kainuwa ne sun dashe. Mai yaɗa rumon karya kai nasa zai kuwa baba ya farfashe. Na tsaya na gano na duba kuma na yi bincike. Ba abin zagi ne sun duba kun wannan ataliki. Da suna masa karya ya zo ne ya yi tarin arziki. Kuma do talakawa sun gane karya ne ke ciki.